Shugaban kungiyar TDA Tinubu Duko Ashua 2027 Umar Ahmad Zayyad ya ba da tallafin Naira miliyan 6 ga mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Katsina don ƙarfafa masu wajen aiwatar da rajistar jam'iyyar APC wato e-registration da ake gabatarwa a yanar gizo. Umar Ahmad Zayyad ya ba da tallafin ne ta hannun coordinator kungiyar Ibrahim Khalil Aminu a ofishin jam'iyyar APC da ke GRA Katsina. Sun kaddamar da taron bada tallafin tsabar kuɗi naira miliyan 6 waɗanda aka raba ga mazaɓu 12 na ƙaramar hukumar Katsina don ci gaba da aiwatarwa na aikin e-registration ɗin wato rajistar zama halastattun 'ya'yan jam'iyyar APC da ake gudanarwa a yanar gizo. Daga ƙarshe an rufe taron da addu'ar fatan samun nasarar jam'iyyar APC a Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Isa Sani Randawa, RMC Hausa.